Assalamu alaikum. Alaikum salam. Yawwa barka ne. Lafiya rawa. Alhamdulillah. Dama abin da yake tafa da ni. Dakata. Mu nan ba a faɗa mana me ke tafa da mutum, mu muke dubawa mu gani. No, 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 no. Arziki kake sani. Kawan kallahu ba shi ya kawo ni wallahi. Dukiyan marayu kake so ka cinye. Kawan kallahu ba shi ne kawo ni wallahi. Gay! Me gidanka kake so ka kashe. Kawan kallahu wallahi ba shi ya kawo ni wallahi. To uban me ke tafa da kai? Wallahi abin da ya kawo ni Allah bai ragona ne na ajiye aka sace shi sa ka ga na zo gurin nan akan kallahu. Shi yasa nake ta ganin kaho. No, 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 no.